Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina gaida dukan ku da ke sauraron mu on Cable FM. Suna na Fuad Umar. Mun sake dawowa tare da wannan bawan Allah mai suna a Sheikh Muhammad Sanusi a Malam Tanko, Chief Imam na Tijaniya Togo. Yana nan tare da mu, zai ci gaba da bayanin da yake ya suma game da hakika. Kafin ya ci gaba kuma ya yi bayani game da Tijaniya. Ya faffasa muna menene Tijaniya, asali inda Tijaniya ya fito, sa'an nan kuma cikin Tijaniya kuma ya ce akwai wani bangare kuma da yake kansu faida. To cikin faidan nan kuma aka kirkiro wasu ilimi wato guda kusan hudu da ya ce hakika, ya ce shi guda-gudan usulu, shi ne fanahu, shi ne maharfa da sauransu. Wai wa'anga anyoyin ya zo ya confuse mutane, ya cire wasu mutane ma cikin musulunci gaba ɗai ya sa su wani wuri. Ka ga wasu na nan suna sallah ne kawai, suna azumi, amma wanga anyoyin ga an doke shi, an batar da su, an cire su anyan tafiyan nan, suna wani abu ne daban, ba Tijaniyan nan kuma bane. Yana cikin karatu. Yasa wanda kuke salar mon Cable FM, ku gyara zamanku. Kuma ku kira brothers and sisters. A Sheikh Imam wato Muhammad Sanusi Malam Tanko, bismillah on Cable FM. Mr. Fuadu, na gode, Allah saka maka da alheri. Amin. Yanwa Mr. Fuadu da saura masu sauraron mu da daddaren ga. Bayani da ni ke ga in ba ta wannan hanya na dauko shi ba, fahimtar shi yana yin wuya. Bai da wuya saboda shi an shaida mutane sun ga ana yi, sun ga abin. To za kamata mutum ya yi tunani ya aka yi abu ya zama haka. Don kasancewa a ce hakika da wani abu inda aka bi da shi na yana da mamaki, dole mutum ya tambi kanshi ya aka yi har abu ya zama haka, musulmi ya iya ya zama haka, ya abin ya faru ne. Me yasa? Domin ka duba matsayin Shehu Ibrahim, sai ka ce ilimin da aka samo a kan shi, abinda Allah ya hore masa, Shehu Tijani ya yi busharan bullowan shi, shi ne zai zo ya mai da mutane kafirai, shi zai zo ya mai da mutane zindikai, su ne zai zo mututa da mutane wanda suka yi guluwa a cikin addini. In ka ji labarinsu ba dadin ji, ba kyawun gani. In kana dan Tijaniya an yi magana dole ka sa kanka kasa, kuma alhalin ba haka lamarin yake ba, za ka yi mamaki. To yanda aka yi abin ya wasu ko ina ya shiga, Mr. Fuad, masu al'amarin ga, to in kana da su Accra, in Tijaniya Accra mutum 100 ne, to 70 'yan fanawu ne. Amma ba ka sani, ɗan hakika ne 70%. Wow. Kuma kafirai ne, sun kafirta duka gaba da ba wani abu, ba wani excuse. Shehu, kace sun kahurta ba excuse. Kafirai ne la, su ma sun sani ai. Ba wani ma wanda ya ce ba kafirai ba ne, gani ita zo kowane shehun dariƙan Tijaniya wallahi sun matsalai. An ya ce ba kafirci ba ne, ya zo mu yi magana. An shi kafirci shi fili yake, ba wani shi da kan ta ke kafirci da zai cewa a'a, zai ce ba kafirci ba ne. Ai saboda shi ake boyewa. Inda yana da excuse an yadira ga ajani, a kawo hujjoji, a kawo wani abu ne, da ba a boyewa, ai da fili za yi. To mai sabuwar ji wani excuse da ke ciki, ban kai wurin ma ba tuku. Ana son ba a son kai magana, kai dai kai shuru ka bada a yi kafircin kawai. Sai a ce ma wannan ilimin ba shi cikin Alkur'ani, ba shi cikin hadisi. A ka gani to in ba shi cikin Alkur'ani, ba cikin hadisi,
ai ba magana ba inda wurin na kai za ka kake da hujja za ka yi magana Mr. Fuad. Ba shi alkurani ba shi hadisi. Babban tambaya na ya fito. To. To na yake babu kai ka sai bane. Saboda shi ya kwaba kanshi wannan topic wannan magana Allah to cover ne saboda kafircin fili ne in dai yayi wasa ce zai kawo shi alkur'ani mata sun miki bulala in ya ce su kawo shi alkur'ani yara sun jefe shi da bawon lemu saboda shi da best ya ce babu shi cikin littafi wani ilimi ne daban kuma wallahi summa tallahi ba wani ilimi daban cikin addinin da annabi Muhammad ya kawo da ba shi cikin alkur'ani ba cikin hadisi in ba same shi ba kafirci ne abinda duk ba same shi ba cikin addinin musulunci cikin alkur'ani wallahi kafirci ne ya ba mutum mamaki ne sa Allah ya ce ma faratina fi kitabin min shay'in cikin alkur'ani ne Allah ban bar komi ba komi kankancin shi da bayyana cikin alkur'ani don shi wani zai ce babu shi cikin alkur'ani kamar ya ce oh Allah karya kake yi to da ya ka kuma kafiri ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in yuqarribukum ila Allah illa wa kad amartukum bihi wa ma min shay'in yub'idukum anillahi illa wa kan nahaytukum anhu annabi ya ce addinin gada na zo da shi babu wani abu aiki da za a yi ko wani ilimin da za a bi a gane aikin da za a yi ma Allah a yi masa bauta a shiga aljanna wanda zai kusance ka ga Allah na bai ce she na sanar da kai na hore kan ce ka yi ba wanda na bari in dai abin da zai kai ka aljanna ne ba wani abin da ne annabi na bari she da na gwada babu wani aiki da zai nisance ka ga barin rahaman Allah ka shiga wuta ni annabi ba wanda na bari shan da na hore ka na hane ka kakabje nan ba kyau to annabi ke karya ko kan da kace ba ilimin nan cikin littafi ba shi alkura ba shi hadisi kai da annabi wa ke karya subhanallah idan kuma suka yi haka mai safu'ad she su samo su ayoyi cikin alkur'ani na karya shi kuma flag da shi kuma da yake ni dan tijaniya ne na san duka na san ayoyin da ake eskisu da shi don shi na fasa kwansu duka kaji abin da yasa nike gaya maka haka Mr. Fuad yanzu ni na shirya wurin shekara 6-7 ke ga ni nan ina yakan wanga akida cikin tijaniya kuma ba taba shakan wani ba wanda zai ce me yasa na tona musu asiri an gansu suliyansu duka na waje an gane su mata da yara sun gane su tun Ankara da nan Togo duka an san su ban kira suna ma kowa ya san haka nake yi kowa ya sani Mr. Fuad ina ba su wuta kuma har yau ba taba samun wanda ya fito ya ce zai challenge ba kuma na zo na turo challenge na ce wanda bi ya san yana son Shehu Ibrahim yana son Shehu Tijani yana son Annabi Muhammadu ya yi imani da Allah yana son dan wanshi musulmi da alheri abinda nake fadin ga su fito su turo challenge har yau ba kowa Block FM. Ma ko Allah ya bani sa'a na same kuban abinci ba na gode ma Allah masaji na ya fita musulmi dewa sun tsira mai safuwa yan hakika yan fanawu yan usulu yan ma'arifa an kaga sun yi sallah saboda suna tare da mutane sallah ya kai kada a gane su shi sa zai tashi alwala bai sallah ya yarda sallah ba komi ba ne ya yi zikiri ya kai Allah ya yafe mishi sallah suna na Ankara sun kai 70% cikin yan tijaniya
Togo nan sun kai 90%.